Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanku da bibiyar wannan channel tamu mai suna Arewa Tech and Crypto, da fatan mun tashi lafiya. Zan nuna ma yadda za ka ɗora bidiyon kowa a YouTube ba tare da YouTube, ko kuma na ce zan nuna ma yadda za ka ɗora bidiyon kowa a YouTube channel ɗinka ba tare da YouTube sun sama copyright claim ba ko copyright strike. Ba ruwan YouTube da kai. Yanzu gashi nan kana ganin ina ta duba bidiyoyi. To yanzu misali mu ɗauka, bari mu gani, mu ɗau cewa bari mu rubuta, me za mu rubuta? Bari mu rubuta Hausa film, misali Hausa film. Gashi nan mun sa Hausa film, za mu je mu searching ɗin shi. Gashi nan yana searching Hausa film. To gashi nan ƙarfen ƙafa 1 and 2 and 3, menene mai mata uku Hausa film, baƙar kishiya Hausa film, tallan shirin maƙota, tallan Hausa film. To yanzu misali ta inda za ka je ka ɗauko ba tare da YouTube sun sama copyright claim ba. Yanzu misali gashi nan mun danna nan, duba sosai, bari dai in dawo. Ga wasu 'yan ɗigo-ɗigo nan guda uku, ga su nan. In ka zo wajen ɗigon nan guda uku sai ka danna su, in ka danna su sai ka danna wannan filters ɗin nan, gashi nan na saman filters, gashi nan na saman wannan filters ɗin. Idan ka danna zai kawo ka shafi kamar haka. Idan ya kawo ka shafi kamar haka, gashi sai ka zo gurin nan Creative Commons, gashi nan Creative Commons. In ka zo wajen Creative Commons ɗin nan sai ka danna, gashi nan. In ka danna gashi nan ya yi highlighting haka, sai mu danna apply. Gashi apply nan ƙasa, muka zo muka danna apply, gashi nan. Duk wani films ko videos ko short, kowanne irin videos ne na Hausa, to zai bamu anan. Ma'ana duk wanda ya baka anan, bari ka gani ya buɗe. Duk kalar bidiyon da ya baka za ka iya ɗauka ka ɗora a channel ɗinka ba tare da YouTube sun sama copyright ba. Gashi nan yana processing saboda rashin network. Wato gashi nan Shatu latest Hausa films. Za ka iya ɗaukar wannan ka ɗora a channel ɗinka, ba ruwan wani da kai, ko kuma ba ruwan YouTube da kai. Ga wani dafin so ɗin nan, shi ma za ka iya, labari na ɗin nan, shi ma za ka iya ɗauka ka ɗora a channel ɗinka saboda ya zama Creative Commons. Creative Commons wannan idan kai ne ya za ka yi 1 and 2, 1 and 3 and 4, sorry, latest Hausa films. Creative Commons ana ɗora shi ne, wasu mutanen suna ɗora shi ne saboda kamar misali sadaukarwa ne ga waɗanda ba za su iya ƙirƙirar bidiyo na kansu ba a YouTube, ko ba su da kyamara ko ba su da idea da za su ƙirƙiri bidiyo da kansu a YouTube. To misali yanzu ta ina za mu gane wannan Creative Commons ne, saboda ba lallai a ce ya nuno mana 100% ba. Yanzu misali bari gashi nan za mu shiga cikinsa. Idan ka shiga cikinsa ta inda za ka gane Creative Commons ne, ko ma wanne kalar bidiyo ne, ko da ba ma ka zo ta hanyar wannan searching ɗin ba, ta inda za ka gane, bari gashi nan saboda rashin network da muke fama da shi. Yau gashi nan yanzu zai buɗe insha Allah saboda network. Misali gashi nan misali, to za mu yi ƙasa, gashi nan sai ka ɗan dakatar da shi ka kashe. Za mu yi ƙasa misali gashi nan. Gani duk wanda ka ga an sa wannan license Creative Commons, gashi nan attribution license reuse allowed, gashi nan alamar cewa wannan bidiyon ya halatta ka ɗauke shi ka je ka amfani da shi a channel ɗinka. To kowanne duba sosai, gashi nan inda za ka danna, gashi wannan ɗan wani aro nan haka, kana danna shi haka zai kawo ka har ƙasan ma. Misali ko bai kawo ka har ƙasan ba, misali gashi, sai ka taho a ƙarshe za ka ga Creative Commons attribution license reuse allowed. Kana duk wanda ka ɗauka, gashi nan misali mu koma can, duk wanda ka ɗauka haka za ka yi, duk wanda ka ɗauka sai ka shiga ka je ka duba haka. To misali yanzu bari mu koma baya, wani ɗan abu da ba mu nuna ba. Misali bari mu sake sa Hausa film ɗin. Gashi nan mun sa Hausa film, gashi nan za mu yi searching. Mun tafi searching na Hausa films. Gashi nan yana processing.
ba network shi isa yake daɗewa da mu haka muna abun nan. Da yake MTN nake amfani da shi, sometime MTN network ɗinsa gaskiya yana da busy a wasu wajejen, wani gurin tabbas sharp sharp za ka ga yana ma amfani. Ga shi nan dai yana processing, yana tafiya insha Allah yanzu zai buɗe mana. Ga shi nan yana yin processing, yau ga shi nan ya buɗe mana. To misali abinda zan nuna ma anan shine, a duk dai kun gane inda muka shiga. Yanzu misali a ce na wannan satin kake so, inda ga shi nan ai upload date, nan kuma upload type all. A'a misali ga shi nan bidiyo ne, channel ne, playlist ne, to amma ba wannan ba. Misali anytime ɗin nan ga shi za ka duba ka ga misali in ka bashi a anytime, to ko da yaushe in bidiyo wanda aka ɗora shi a Creative Commons ya kai shekara 20 ma za ka iya ganin sa a jerin, kaga yanda yake. Misali kuma idan kuma na wannan awa ɗaya kake so, a ce awa ɗaya da ɗora shi, gashi nan idan today ne, idan this week ne wannan satin, idan this month ne wannan watan, idan this year ne na wannan shekarar, gashi nan sai ka ɗauko ka sa. Bari misali mu sa last hours, gaskiya ba lallai an ɗora wani bidiyo a yanzu ba, da kuma today again dai, amma bari mu sa this week misali ka gani bidiyoyin da aka ɗora a Creative Commons a wannan satin. Bari mu duba mu gani, gashi nan gashi nan yana processing insha Allah. In ya buɗe mana za ka ga bidiyoyin da zai nuno mana. To kun ga wannan bidiyoyin da aka ɗora a wannan satin, gashi nan Zuma TV 15 viewers, gashi nan Izzar So an ɗora shi, gashi nan wannan Kangin So shi ma gashi nan an ɗora shi, gashi nan kun ga da yake mun sa na wannan satin, kun ga wannan kwana 6 da ɗora shi. Duk da wannan ba lallai Izzar So ɗin bane ba, wani YouTubers ne kawai zai samu ya ɗan rubuta haka, yanda kana shiga kun dai gane dai irin masu yin haka. Kuma gaskiya hakan yana ɓata channel, kar kai haka a channel ɗinka, a shawarar da zan baka. Inda kana so ta karɓa a gurin mutane, in mutum ya zo ya kalla yau, gobe fa yana ganin tashar kace ba zai bibiya ba, don ya san yaudarar shi za ka yi, saboda abin da ka ɗora ba shi ne a cikin bidiyon ka ba. Kun ga wannan gashi nan 3 days, gashi nan 3 days, sabuwar waƙar Sani Ahmad by Oga Suleiman, gashi nan 1 day. To wa'annan duk Creative Commons ne, gashi nan kalli da matan Hausawa da mazan Hausawa suke kwatanta mene something da gashi nan. To shi ma gashi nan kwana 1 da ɗora shi, ya ɗora shi akan Creative Commons. Gashi nan jarumi Sani Danja ya saki matarsa Jaruma Mansura, gashi nan 5 days da ɗora shi. To duk wanda ka ɗauka gashi nan misali za ka iya sacin kowanne, ba wai ya Hausa fim ba kamar yadda na rubuta a nan, a'a kowanne irin satin za ka yi. Misali yanzu bari mu ga me za mu saka, bari mu sa comedy misali. Yanzu gashi nan za mu sa comedy, bari mu sa comedy misali. Gashi nan za mu sa comedy, mu yi sacin ɗinsa mu gani. Kowanne duk irin bidiyon da kake, in ma na tallan wayoyi ne, a'a na mene, Hausa films, American films, Indian films, daga ka zo ka abin nan. Yanzu misali gashi nan kun ga comedy nan kala kala ya nuno mana, ga comedy nan. To misali yanzu za mu tafi mu duba wa'anne ne Creative Commons daga cikinsu. Gashi nan za mu apply, da muka apply gashi nan yana processing, yana tafiya. Gashi nan yana tafiya, yana processing because of issue na network, da tuni bidiyon mu yayi nisa, da yanzu ina tunanin ma nuna yanda mutum zai yi, amma insha Allah yanzu zai buɗe mana insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba. To gashi nan ya buɗe mana, gashi nan kun ga wannan duka Creative Commons ne. Gashi nan ga wani Yahoo Boys nan versus 4, Yahoo Boy versus 419 comedy. Shi ma in ka ɗauka ka ɗora a channel ɗinka, ba YouTube ba za su sama copyright claim ba, ko su sawa tashar ka strike. To gashi nan wannan ma duk Creative Commons ne. Ai na faɗi yanda duk gasu nan bidiyoyin, duk bidiyon da ka gani a nan za ka iya downloading ɗinsa ka je ka ɗora a channel ɗinka. In ma 'yan gyare-gyare za ka mai wanda zai ɗan dace da channel ɗinka, gashi nan dai. Mun gode da bibiyar wannan channel namu, mun gode sai anjima.